cikin gwamnati ga dukkanin wani mutum wanda Allah subhanahu wataala yake wato kyautata musu zato amma suke muna na masa zato abinda muke fada musu shine ko suna dariya ko suna likimo ko suna gengedi ko suna bacci wannan ubangijin na da muka yi imani muka ce shine yawa kansa kirari yake karbar ko yake fiske mulki daga wanda ya so ya dan ya hadan kashi ga wanda ya so ba tare da wanda ya so din nan ya kai ba abinda na roƙi Allah ya fiske mulkin jihar Kano daga hannun Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya dan kashi a hannun Sha'aban Ibrahim Sharada abinda ya faru yau wanda na gama ba ku labari shine aka ce a fara da karamin mara kunya Faiz Alfunduki yayi karan da ringa kama sunan sa ni dan takarar gwamna ne a jihar Kano kamar yanda ya so mai gidansa ya samu takara bai samu ba ya koma ya zagalkale a wajen mai Kasim bar shekara 50 ba a san da ita ba sai a shekara da zai fito ta mai kallon na yaki da man zabe wannan sun fito da ɗan daba a hanyar mu ta tahowa a cikin gari akan aje a fasa motocin mutane akan mu gudu muka ce ba inda za mu je ba za mu tafi mu bar mutanen mu ba domin sun yi kadan mun so su fito inda sun isa ba wai jifa za su yi daga loko a bisu ba da sun gane cewa billahi allazi la ilaha illa huwa ko mai girma ganduje bai isa ya je wurin taro ya hana ni ba kada ka nuna karamin na karama da na nuna masa cewa Sha'aban Ibrahim Sharada shi ne shugaban kwamitin tsaro da bayanan sirri da na nuna masa Sha'aban Ibrahim Sharada shi ne shugaban rundunar kungiyar hadakar kungiyoyin majalisar Afirka na take kwashe da harkokin zama Najeriya idan mutum yana gidan dutse baya wasan jifa sun je sun cire mana banoni a idan mutane sun yi ƙarya wai ba mu biya bad ba saboda kawai dan ƙaramin soro yana firgita su sun manta ubangiji subhanahu wataala idan ya so al'amarinsa inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun zama Sha'aban gwamnan jihar Kano bai huce kiftawa da bismillah ba suna izgili an fada mana za mu zama gwamna ba wanda ya fada mana sai kyakkyawan zato da muke wa ubangiji ubangiji ya ce yana nan inda kake tsammanin sa muna fatan ubangiji subhanahu wataala ya ba mu nasara mu kawo karshen daba a jihar Kano domin mutane su zauna lafiya aga baka ta kasa eh aga baka ta kasa bidino kude I'm
dare.